bashari. Ya Usman Al-Arabi, labbaika sahibul bashari. Allahu kai na sa wutiri, mai taimako kamil ladabi, kai ne kake yi wa karami ya zama babba har ya tafi. Ka taimaka ka sa har da ni cikin waɗanda za su tafi, na yi yabo kamar na gwani aji shi dan isar bashari. Ya Usman Al-Arabi, labbaika sahibul bashari. Duk da ina cikin yanayi har zuciya ta yi fari, na gode mai yi mini agaji, mai juya duka al'amari. Kayan salati ba adadi gare sa shugaba na gari, da alihi ka sa sahabi domin isa ta albashari. Shi Usman sahabi ne wurin Rasulillah haka ne, sannan gare shi sirki ne, yadda na bincika na jini, kuma halifan annabi ne, baya da Umaru ya yi ne, ya kyautata wa daga jama'a domin koyi da albashari. Ya Usman Al-Arabi, labbaika sahibul bashari. Shi mai rigo da annabi ne, mai binsa ne a duk yanayi, duk shari'a idan za ya yi baya aiki da san ra'ayi, baya saba wa albashari. Rasulun mai cikar matsayi, sai dai ya bi shi sau da kafa, kai ladabi ga albashari. Shi Usman yadda yake mutum ne mai saukin lamari, ga kunya ga shi mai jama'a domin yana da alkawari. Hassan da ya yi kalifanci, kowa ya zam mutum na gari, saboda an wadata duka bayan wa ba kishi a gari. Ya Usman Al-Arabi, labbaika sahibul bashari. Mutum ne za ya ma sadaka, amma shi za ka ba haƙuri, kai ka wadata ko ta ina, yadda ya bincika a gari, ko za ya samu mai santa ya ba shi kari ya yi garari, ka bayar kai kake murna an karɓi na kai dan bashari. Allah ka sa kasar mu haka don mu wadata dan mahadi, Najeriya ta daidaita, ya rabu na kayo sanadi.
alfarma kamar Usman a duniyar nan zai yi wuya. Annabi ne ya aura mar na rikai ya zo kajiya, ta bi shi ta yi marda'a, ya dace tun a nan duniya. A sannu sannu Allahu ya karɓi ranta mai bashari. Yanzu rikai ya je ta rasu, ya ga rasulun albashari. Allah ka so ni dan kabarin na rikai ya mai haƙuri. A sannu sannu al'arabi ya ƙara bashi ya ta gari. Yarsa guda da ta fi ɗari, Zainab diya ga albashari. Ya Usman al-Arabi, labai ka sashi gun bashari. Akwan a tashi babu wuya wurin ilahu as-samadi. Zainabu ma a yau ta rasu, duka ilahu ne sanadi. Na tausaya maka Usman, matanka duka sai jasadi. Ruhin ilahu ya karba, a gaida kai gwanin hakuri. Annabi shugaban kyauta, wanda ba a yi tamkarsa ba, ya ce wa sayyidi Usman, ga da wata zan ba ka ita, zan dinga ba ka in ta rasu. Shi ya faɗa ko ba haka ba, ya dace har gaban abada da samin yardar albashari. Ya Usman al-Arabi, labai ka sashi gun bashari. Ya Usman san ka nake yi, ina kaunar ka har abadi. Ka rabbana ka min agaji, ni ma na gan shi kai sanadi. Saboda ni masoyinsa ne, mai sansa ne domin mahadi, kuma ina san mai sansa. Ɗan alfarma ta albashari, ta albashari, bashari. Ka ziljalali wal ikiram, karo yarda ga albashari. Da sayyidi Abubakari, da Umaru warzan bashari. Kasa da sayyidi Usman, da Ali jarumi na gari, da ahalin gida na gari, su ne gida na albashari. Ya Usman Albashari, labai ka sashi gun bashari. Allahu kara min agaji, ka sanawa Imam Ali, ni Mustapha mai yabon bashari. Ina san alitin asali, ina san Fatima ta Ali, da dukkanin yaya na Ali. Allah ka sa dukansu